Da tuni yau fita kaba ne ke yi ko? Ni kuma na tunanin kwana ɗaya a kabari ko? Kaga ma ya kamata a ce ka tafi interview nan tun da wuri. Ba zaman hira za ka zauna yi ba. Masoyiya kenan. To banda abinki, ai abin da nake yi kenan yanzu. Ina gaban madubi a tsaye, ina kallon madubi. Amma ba madubin ne yake haska ni ba. Ke kike haska ni da wannan fuskar take mai haske. Sannan kuma kin san me yasa na kira ki a waya? Saboda in saurari wannan murya take mai zaki, mai kwantar da hankali. Yadda idan na je gaban mutane za su mai interview ko in tsaya a haka. Duk abin da aka tambaye ni ba su amsa kai tsaye da courage da confidence. Kin san ina tuna ki wani ƙwarin gwiwa ne yake shiga min cikin jikina. Ai ka ji ka ko? To, ka shiga tafi dai. Allah isa kana zuwa duk tambayoyin da za a maka cinye a ce kawai an baka aikin ba sai an tsaya ana wani je ka dawowa. Amin ya Rahman. To ya za'i? Diya da ake ciki za ki ji update. Ina son ki. Ina ƙauna ki sosai Mardiya. I love you. Bari mu ki blowing kiss ta ina ma. I love you Mardiya. Kin san dole a taɓa cin kai. Bye bye. Sai kin ji ni.